alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani malami ya rubuta littafi, sunan littafinsa Da'aful Jinsi Asbabu, abin da yake kawo namiji ɗaukewan sha'awa da kuma abubuwan da yake kawo namiji ɗaukewan sha'awa da kuma hanyoyin da ake bi wajen gano matsalan tare da mafita. Cututtukan suna da yawa. Akwai amradul udwi, shine Bahaushe yake cewa cutar sanyi. Bature yana ce mata UTI, shine urinary tract infection. Akwai ciwo na biyu yana ɗaukewa namiji sha'awa, shine prostate enlargement. Akwai ciwo na uku shine ciwo na amradul sukar, shine ciwo na diabetes. Akwai ciwo na hudu wanda balarabe yake ce mata bawafil dakhili, shine bature yake ce mata file, shine ciwo na basir. Duka waɗannan cututtuka ba a ɗaukan hukunci akan kowane magani sai an magance cutan, an rage ƙarfin ciwon tukuna a bada maganin da zai tasiri. Domin aka sha magani